'yan mata, me yake a nan gwaran ne? 'Yan mata ya kai ne. Wai da Allah, ya za a yi ne? Me sunan ke da Allah? Suna na Rukayya, amma an fi sani na da Ruki. Ina zama a Zaria. A gaskiya ne, amma ko kiya kyakkyawar yaran kika zo cikin wannan ranar kika samu gwada kika tsaya? Wallahi Allah ba yanda na iya ne, kuma gashi ba ni da kuɗin da zan koma gida. Shi yasa. To amma yanzu akwai yanda zaki ne ki koma gidan yanzu? Ko akwai yanda zaki ne? Wallahi ni ka gan nan ban da kuɗi, ni kawai dai ina jira ne duk wanda ya zo, ko da wannan in ya zo ma in ya nima in je ma ɗakin shi zan kwana, kawai sai in je kwana ɗakin shi. Ba wani matsala ba ne. Kan Allah ne ka taimaka min da kawai. Ok, ba matsala ba kake da mushi kenan. Sai ki shiga cikin moto mu je gidana ko sai ki kwana a gidana. Yauwara, barka da zuwa gidana Hajiya Rukayya. Sanin da zuwa. Gashi ga babban abokina ga Rukayya ta zo. Wannan shine babban abokina wa dan tsohuwa. Yauwara shine wannan. Ina godiya. Kan budan arewa ka fara shaye-shaye ne? Ni ban ga kowa a nan gwaran ba Kan bu ban gane baganta ba kai ka cika na ka ganta ka ce baganta ba kai baby na juya da kyau yawa juya ganki da kyau gaskiya dan arewa wannan shaye-shayen da kai yau mai lasting ne wallahi ka ji da shi dalla mala ni ban ni dalla san fita ma dakin ma ni mu dan samu dan sha kauna ni da masoya ta Allah ji kawai yawwa sanin da zuwa malam yawwa sanin da zuwa dan mun ce ne burin zo duba kun gani waya kuke kwana biyu zo na duba ku ba yawwa malam wallahi da mutuntin nasu an zo gidan ka to wallahi ban samu na zo bane wallahi kwana biyu bana gane kan na son dan arewa gaba ɗayan sai a hankali ne ba san me ke faruwa da shi ba na son dan arewa ke magana me ke faruwa da shi to ne wallahi malam ni ma ban sani ba sai dai malam ka shiga duba yana cikin daji ka shiga duba gani barka na son dan arewa sannan malam tasu ya nan ka zo gidan sassafe ne an yi lafiya kuwa ba komai na zo ziyara ne to shikenan ba matsala yawwa malam kwana biyu da mana so kira ka to dake waya ta bace ne tunda muka je London muka dawo kwana biyun nan wallahi sai a hankali na dan yi wani sabon budurwa ba ganta bane ga tana sunanta Ruki wai dan Allah na so dan arewan tambaye ka daman da gaske lafiyar ka kalau kuwa ni gaskiya ban san lafiyar kalau ka ce mun cikin ka ni ba kowa anan gwaran ba malam kai ma ka ce ba ga budurwa ta bane dan Allah baby dan arewa kyale su kawai dan Allah mu ci gaba da abin da muke yi dan Allah na gane matsalar shikenan ba mu dan arewa barin maka addu'a yanzu nan yanzu zan maka addu'a kan bula uba kai malam wallahi ban ganta ba yawwara shikenan an gama gaskiya wannan dama ba mutum bace wannan shedan ne yazo gwaran ka kuma duk wanda ya ce aka ce sun dan samu lokaci sun dan keɓanta juna to gaskiya ko matsala babba da shi wani zama aljini wayo Allah ka buro malam da Allah karama da to shikenan an gama da shi ne ku tsaya dan haka yanzu dan Allah ku taimaka ku danna mun subscribe ku danna shi ku danna yawara ku danna sai kuma sai ku danna alamar kararrawa za mu tsara muku sanin shi yawa goga shi yawa shi za mu tsara shirye mu sabbi za mu sanar muku akan YouTube channel din Nafson dan Arewa TV dan Allah a taimaka a daure a danna mana subscribe a danna mana alamar like ni ne naku Nafson